shi kansa Badarin da kike kukan a kansa bai san me kike yi ba. Ka kawo kuɗin oman zan yi wanki. Yanzu kai ne sabon headmaster na daɗin kowa primary school. Ya maɗi da ake ta yi a gari wannan yarinyar ba 'yar gidan alƙali dukko ba ce, shi sa auren su ba zai taɓa yiwuwa da Badar ba. Allah wadaran halinka wallahi Allah. Na gaya masa Adaman da ya sani a baya yanzu ba ni ba ce, na canza. Da idona na gan shi a gurin sha'awa kuma yanda ya nuna kamar baba bai raba shi da ita. Kaga kallon da take kwa irin kallon love din na kallon ta tana kallo. Anya an raba kayan nan ku da aka kawo makarantar nan kan cewa a raba ajujuwa. Har yanzu ba a raba su ba. Za ku bar gurin nan ko sai na yi muku wulakanci. Ni da na zo sulhu. Duk abin da ya sami ki halinki ne ya ja miki. Kin ga ragon kurin garin sa dai a haruna ba san yadda aka yi wa haruna ba. Gobara. Alhaji Buba ba babanta bane. Haka Allah ya kaddara miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun kafin ma a yi auren har kin fara zuwa gidanmu kina haɗa da iyaye na. Daɗin kowa zango na 3 zai zo muku a ranar Asabar 3 ga watan Disamba karfe 8 na dare.